Allah ya sa wannan daga malamai sai sarakuna ko su kadai suke sa alhamdulillah congratulations. Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alla sera nasu hororo alla sera nasu sera bismillah wani zan iya shiga wani Thank you. Jama'a assalamu alaikum. Assalam. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Kuma ina son ɗauki wannan dama da Buhari a murna da wannan nasara da aka samu. Wannan nasarar ba nasaranka ba ne, nasarar Najeriya ne baki daya. Kuma muna taya ka murna, muna yi maka fatan alheri, kuma muna da labari an baka scholarship Al-Azhar University. Fatanmu shine idan ka je can ma za ka yi rawan a gani, ma'ana ya zamanto kana cikin ɗaya daga cikin ɗalibai masu hazaƙa da kuma nasara akan abin da aka saka a gaba. Ina yi muku fatan alheri da kai da uwar gidanka baki ɗaya, kuma ina fata matasa irinka za su koyi abin da kai, ba a dinga yawon banza ko kuma yawon iska ba da sauransu. Muna yi maka fatan alheri da kai da iyalinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمني برحمتك يا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.